Barkanku da zuwa tashar Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. Alhamdulillah ala kulli hali. Kaga je dudurcin zafirana amalai da asafuna. Amin wa alaikum assalam ya ahli sunna wal jamaa. Malam da mu samu canji. Wallahi babu canji insha Allah. Masha Allah. Ainihin ‘yan mata, ‘yan mata, laiku, assalamu alaikum, ‘yan mata. Malam ni fa na gaya maka ni mata aure. Subhanallah, ai yana mayar kai ainihin goro ne, ‘yan mata. Wai wannan da ke biyo ki? Ya yi canji na nema a gurin shi, ni yana ta biyo ni kuma na ce mishi ni mata. Kai ba ustaz bane? Subhanallah, ni fa ba ainihin binta nayi ba. Me ke? Ka ku zalunce na bisa sunna, wai kudin wuta na zo tambaya. Kudin wuta ka tambaya a nan gidan? Subhanallah, abokina. Ka taba zuwa ka bar kudin wuta? In na zo gyara wannan Kan wani da ka biyo eh? Salam